Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara mu jefarta. Tun jiya nake neman ka. Ina son in gaya ma wata magana. Ka san in aka ji kana neman mutum, an san akwai munafuci a tattare da kai. To ai ko da dai ba yawa akwai kaɗan. Wallahi ranka ya daɗe matso ka ji in gaya ma. Ran ƙara matsowa ka ji. To ina jin ka. Wallahi jiya na ga manaja Mahmud da shi da akawunta suna zaune suna ta ƙulle-ƙulle wai Alhaji bahi da lafiya wai ba sa son wani ya sani. To wallahi baka ji abubuwan da suke shirya ba kuma wallahi duk akan ka suke saboda sun ga Alhaji ya baka yadda baka ji abubuwan da suke faɗa ba wallahi. Tabbata ka ji wannan magana. Kai kamar kana gun akai. Amma fa kar ka ce ni na gaya ma. Ba matsala ka banna da su kawai. To ranka ya ni na san me zan yi. To ni kenan ranka ya dade. Ni kenan. Ni kenan ranka ya dade. Allah ya kiyaye. Bakar ɗabi'a babu kyawu. To jama'a albishirinku ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irinsu Godwire, Electrical Store, Kilifa, Socket, glove da kuma lamfoda, dukkanin su farashin sauki. A kuma dai wannan shagon suna yin POS ka turo ko kuma a tura maka, babu walawala ba kuma walle duka za ku iya samun su a jihar Kano cikin karamar hukumar Wudil daidai titin Utai kusa da babban asibiti. Za ku ga signboard ɗinmu kamar haka, ko kuma ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku kwastoma. Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara. Ranka ya dade. A ɗin iya. An wani lafiya? Lafiya kalau ɗin iya. Ka duki. Lafiya lauya aiki. Lafiya kalau. Allah ranka ya dade. To ɗan iya ya sakamakon aikin da na saka. Wannan an gama. Na gama binciken komai. Ranka ya dade. Mahmud. Nake gaya maka shi yake shirya duk wata kiti murmura a cikin wannan kamfanin. Mahmud dai. Yanzu ma inda nake gaya maka. Alhaji ba shi da lafiya. To ɓoye maka yake. Alhaji bai da lafiya. Wallahi shi yasa yayi amfani da wannan damar yana nan zai dora dan uwanka Faruk akan kujerar Alhaji. Faruk kuma? Kwarai ma kuwa. Wannan da kake ganin sa munafiki ne. To kana ji dan iya yanzu ka ci gaba kawai da bibiyan abubuwan da suke faruwa a cikin kamfani ni kuma insha Allah ko gwaban ladar zamba. Ba matsala kai ne magajin Alhaji. Alhaji insha Allah. Kai ne magajin Alhaji. Shikenan. Nagode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Haji. Masu billahi gida. Ana shi da gida ya gida. Ya aiki. Ruwa ya kwana biyu. Allah ya tsaro da abubuwa. Aiki sun alhamdulillah ya wata ba ma. Zuba abubuwan ne sai a hankali. Ina cewa muka iya. Wallahi alhamdulillah. Sai ne Allah. Wai na ce tambaye ka mana wannan wani abubuwa na gina ɗan faruwa ka a ma'aikatan nan me yake faruwa ne tsakanin sabon manaja Mubarak da Mahmud? Ito kasan matsalar ba ta wuce yadda aka ce su rika aiki a ofis ne ba, duba da yanayin cewa za a yi zaɓe za a zaɓi sabon babban manaja wanda zai rika kula da harkar kamfanin. Ok, tun akan wannan maganar ƙuri'a kenan. Ma kai subhanallah. to shi ne mafarar yin su.
Allah ya rufa asiri. Ada ma shi kenan dama tsani bana shi mu da ne. Ba ka ya gode Allah masu billahi. Masha Allah. Ka tafi? To Allah ya tsara. Masha Allah. Na gode sosai. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba zan amsa sallamar ka ba, domin ita sallama kalma ce mai girma wadda mutane masu girma ake amsa. Malam Faruk kenan. Ka kira da Faruk kawai. To ko da kake kira ni wajen Ina so in shiga ofis ɗin mahaifina. ban fahimci zancen naka ba. Kamar yadda na faɗa, ina so zan fara shiga ofis ɗin mahaifina. To Faruk ba zan hana ka shiga ofis ɗin mahaifinka ba, amma fa ka sani ba fa za ka taka matsayi irin na mahaifinka ba, domin duk muna bin umarninsa sai abin da ice mu ma hizami. To ka sani ba wai umarni nake nema daga gare ka ba, domin ina nan ina yin duk abin da ya dace domin na ga na shiga ofis ɗin mahaifina. Kuma ka jira ka gani, nan ba da daɗewa ba zan fara baka umarni a wannan kamfanin. Ka jira ka gani. Lalle ma wannan yara Allah ya kiyaye. Wato sai billahi san ban ɗau Mahmud a matsayin abokin gaba ba, amma ta kai ta kawo yau a wannan kamfani shi yake ƙoƙarin ya ga bayana Subhanallah. a wannan kamfani. To ai abin ya bani mamaki labai. Yadda tsakaninku yake da shi haka. Ai bai kamata a ce yau wani abu na faruwa ga tsakaninka da shi haka ba. To ba kuma ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da kokari yadda ya kamata. Sai billahi Na'am. za mu buga da shi Na'am. a kowanne mataki idan ta kama, Gaskiya ne. domin wannan aiki tamkar rayuwa ta na ɗauke shi. Na'am. To ai abin ya kamata ku daina irin wayannan abubuwa haka yadda ka ɗauke shi bai kamata kuma yanzu na abu yanzu idan ka shiga tsakani ba. Allah dai ya rufa asiri kawai ga Allah bai. Allah ya rufa asiri insha Allah. Za mu koma ofis insha Allah. Allah ya tsare shi. Allah ya rufa asiri. Na gode. Na gode. Ya gajiya? Alhamdulillah. Allah bai baka tunanin cewar abin da zaka aikata ba abu ne mai kullewa ba. To kamar ya kake tsarin haka cewar zan aikata abin da ba zai bullewa ba. Ka manta cewar ni mai kwakwalwa ne ta ya kake tunanin haka? Ai yanzu ranka ya daɗe baka tunanin cewar Mahmud kuma zai gano shirinka. Ta ya kake tunanin haka? Ai ba zai ma zai gano amma sai dai kai ka gaya masa haka. Ka daina faɗin haka mana sai kullahi. Hawa shi munafiki ba shi kamar su yi sa na gaya maka sai dai kai ka gaya masa. Wani ne? Hawa shi kenan ba matsala yau. Wa alaikum salam. Lalaji. Ya gida. Ya aiki kuma. Ya al'amurori ya kwana biyu. Ya shirye-shirye. Alhamdulillah ga shi nan dai sai Ana ta fama. Ni kun tambaye ka. Wai to ya shirye-shiryen ka game da wannan takarar zama shugaban wannan kamfani. Ina fata dai kana abin da ya kamata, sakamakon wannan kujera gaskiya ta dace da kai kuma martabar ka ce. magana ka haka yake wato accounta, kuma na ji daɗin wannan tambaya da kama. Yana daga cikin abin da yake a raina na bin duk wata hanya da duk wani mataki da zan ɗauka domin na gani ne na zama shugaban wannan kamfani, wato ni na gaje wato mahaifina a wannan kamfani. Kuma duk wata gwagwarmaya da zan yi, ko da a ce zan rasa raina, sai na yi domin ya zama ni ne na mai gurbin mahaifina, na zama shugaban wannan kamfani. Duk da cewar 'yan uwana ma abin da yake a ransu kenan
na cewar su ma suna da irin wannan abin ne kwatankwacin abin da yake da shi a raina na cewa su ma suna so su maye gurbin aiki. Amma wannan ba zai hana ni dakatawa da wannan niyyar tawa ba. Kuma na ji daɗin wannan tambaya da kake sosai a kawunta. Daman gaskiya wannan kujera ita ce darajar ka ita ce kimar wannan a shawar cikin na gode da zama nan magana a kan gaskiya ne. Allah ya taimaka. Barka. Sigar. Kaga kamata a haka ba. Kai ne ka ga rashin dacewar haka. Ya kamata a ce zuwa yanzu mu haɗa kai domin mu kwaci 'yancin kanmu. Domin kuwa akwai mutane da yawa a kewa da mu. To ai shi munafiki bai da kama. Ka gane ai. Kana tunanin ni zan munafurce ku? Wannan abubuwan da nake fa ina yi ne domin mu gaba ki. Domin ka kare, domin more kanka dai. Haka dai kace fa. Haka dai kace. Kuma wallahi duk abin da kuke kullawa muna sanar da shi kuma sai mun warga komai da komai. A'a. Sai yadda ka fahimci abin da nake faɗa maka. Amma tunda haka zaba babu komai. Yanzu wasan zai soma. Ni fa na fi son aikin nan a zo a ƙara sashi. Ta yaya za a ce tsawon lokaci yanzu gashi komai na wannan ɗin nan ƙoƙarin. Allah taimaki Alhajin Allah. Saboda haka ni ina son a zo a ƙara samun aikin nan da wuri. Saboda gurin nan na faɗa maka gidan gala nake so zan yi. Gidan gala saboda garin nan gaba ɗaya babu gidan gala. To shi nake so in yi. Allah ta Ko shikenan. A Iliya, ashe kana ai na je gida ban same ka ba. Shine kuma na san dama ai ba za ka wuce nan haka ba. Saboda na san ka dade baka zo nan ba. Kwarai. Wato wannan gidan za a ci gaba da aikin sa. Wannan aikin nake so a ci gaba. Gidan na ka dade ba ya motsa ba. To ka gani shi yasa nake so a ƙarasa shi. Gaskiya ne. Duk garin nan gidajen naka ne da yawa Alhaji. Duk garin wannan gidan tunda aka fara ginin sa. A to ka gani a daure a ƙarasa shi kawai tunda naji kana magana gidan gala. Mana wanda na bawa kwangilar ginin nan shine ke bata min lokaci. Okay. Saboda ka san a rayuwa Iliya mutane ba ka iya mutane. Gaskiya ne Alhaji. Na kusa da kai shine zai zo ya ci dunduniyar ka. Sosai ma kuwa. Ai ba ma wanda yake cutar ka irin na kusa da kai. To ka yadda da mutum amma katsam sai ka ga yayi maka abin da baka tunani a rayuwa. Kwarai da gaske suna nan irin su da yawa. To shi yasa musamman ni da kake gani. Shi yasa nake kallon kowa ƙyar nake kallon kowa Iliya. Ni fa shaida ne. Ni nake tare da kallon kowa. Ta yaya za a yi haka ta kasance ga sales manager ga store manager ga accountants amma a rasa waɗannan kayan masu maƙudan kuɗi irin wannan. Gaskiya ranka ya daɗe wannan al'amari gaba ɗaya ya samo asali ne tun lokacin da ya kasance an samu matsala ta rashin tsaro. San wannan al'amari ni dai ba da sa hannu na kaya suka fita ba, duk rashin tsaro ne janyo wannan matsala gaskiya. To idan ka ce ba da sa hannunka ba ta yaya kaya har za su fita a cikin wannan kamfani ba tare da sa hannunka ba? Ranka ya daɗe. Dakata! Na dakatar da kai har sai zuwa tsawon da lokacin da kayan nan suka fito za ka dawo mana nan ko kuma za mu neme ka. Kai daɗe a ɗanyi wata dakatar darakta. Kawai ku fita waje. Kawai ku yi waje. Tabbas Mahmud a cikin wannan aikin akwai badakala sosai kuma amma ni ina zargin treasurer. A'a duk a cikin al'amarin nan ba wadda za ka ce ga ya aikata wannan laifi
domin dukkan su marasa gaskiya ne. Kuma na dakatar da Rayyana ne ba don komai ba domin sakacinsa a wajen aikinsa. Domin kaya ba su taɓa fita ba sai da sa hannunsa a matsayinsa na store manager. To, a shi kenan. Ana samu dace. Ni bara kuma office. Madalla. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. To, saboda haka Iliya yanzu ina tunanin zuwa jibi dole za a ci gaba da aikin nan. Ok, to shikenan. Dole za a ci gaba da aikin nan. Su Bashir ɗin ka bawa aikin? Su na bawa. A to dama ai ka san su ne ma'aikatan. Na san su ne ma'aikatan ka. Saboda a rayuwa ni karan kaina idan ban je gidan galan nan ba wata ran bana jin daɗi sosai. To ka ko gwara a ce yana kusa da kai. Naka ne na kashin kanka. Abin da zai faru kenan. Yanzu Iliya dama da an gama kammala wannan gidan gala. Tabbas na san kai ne zakwakwarin da zai iya nemo mana tsala-tsalan mata. Ai ina nan wadda da su za a buɗe wurin nan. Ai suna nan shimfiɗa shi ka bari kawai. Ai kawai ka babar mu abin da ya kamata a hannuna kawai. Abin da ai ka bar komai a hannuna. Zan je gurin Alhaji Saminu ko za mu tafi tare mana. Ai ka san kamar ka kafa ta. Bari ma in kira shi in ji. To shikenan. Mu tafi to sai ka kira shi a hanya. Ai kafar ka kafa ta. Alhaji Saminu. Ba da daɗewa ba zan fara baka umarni a wannan kamfanin kuma na makali. Sanin ya fi nisa. Ya tsora ɗan uwanka Faruk kan kujerar Alhaji. Faruk kuma? Kwarai kuwa. Kana kawai sai ka mutu sai. Kwarai kuwa. Wallahi wannan da kake gani munafiki ne. Assalamu alaikum jama'a, ina yan mata yan kwalisa masu son firge samarinsu. To ga dama ta samu, shagon Bashir a rana sai da ingantattun mayuka domin gyaran fata. Bai tsaya iya nan ba, yana sai da pampers na yara da kuma turarurruka domin feshewa zuwa gurin yan mata da kuma takankuna na mata. Bai tsaya iya nan ba, akwai mayukan shafawa masu kyau masu kanshi. Shagon Bashir Arha, design takalma masu kyau masu kwari na maza da kuma na mata. Kada ku bari a baku labari wannan kayataccen shago. Ina yan mata da zawarawa da matan aure, ku hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin siyan dogayen riguna na mata. Ina matar auren da take so ta hana mai gidanta fita, to ta hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin zaɓar hajarta. Wannan mayukan da kuke gani ba sa lalata fata, suna sa fata ta kyau ta laushi. Ke ma mai jego, ke ma ba a barki a baya ba. Akwai rigunan jarirai, wannan ta maza ce ga kuma ta mata, dukkanin su farahin sauki. Jama'a suna na kamar yadda muka sani hakan da shi a hama sai yana so ya tsaya ba, yana da shawawa masu kyau wani da muka kama su burge yan matan su ƙananan kaya wanka na ketare na yau da dai shagon Bashir Arha za ku samu riguna da wanduna kyawawa da tafi masu inganci masu ƙarfi wanda ku rike kuna mura cikin farashi mai sauki a yake ya hada wannan kaya. Za ku iya samun ma jihar Kano cikin karamar hukumar Wudil, ƙofar kira ta cikin gari kusa da ɗan Wudil mai downloading. Kuma ku tuntuɓe mu a wannan lambar waya kamar haka 070 37 07 8855 ko kuma 090 14 15 78 57.